Umma ka titi ummati ya akai. Zuwa ne in faɗa maka. Idan Allah ya kai mu gobe, in Allah ya sa muna cikin rayayyu, insha Allah ni da Aziza za mu tafi Bauchi. Bauchi? Insha Allah. Me ake yi? Sai ana wani abin za mu tafi? Ni da garinmu da 'yan uwana da dangina a can? Gaskiya ne. Kin san zumunci yana da daɗi. Wanda ka sada zumunci. To amma in zaki tafi sai ki tafi ke kadai. Sabida me zaka ce ni ba zan tafi da Aziza ba akan me? Ba ni da izinin da zan ce Aziza ta tafi. Sai dai ta je ta nemi izinin mijinta. Dama ni wallahi na faɗa da walakin gora a cikin miya. Wai momi kina nufin saboda arniyar cin abba ya sake ki? Au. Ke da matsayawa kika yi kina tambaya ma kenan. Duk waɗannan alamomin da suke faruwa a cikin gidan nan duk babu wanda kika gane. Aziza kar ki fita ga ɗakin nan. Ita ɗaya matar taka ba zan ce ka sake ta. Amma wannan umarni ne. Ya zama dole nan da wata 2 ta musulunta.